A yau siyasar tamu za ta zagaya akan wani matashi jajirtacce wanda ya fito dan majalisa a yankin Jahar Zamfara Bungudu local government a watan ainihin a jam'iyyar ta konkosiya wato Nnpp. Zamu janta da shi wannan matashi mu ji wani ra'ayi ne ya sa shi ya fito a bangaren wannan jam'iyya kuma ya ji me yasa yake da ra'ayi akan shiga fannin siyasa kamar yanda kuke gani dan haka al'umma a kasance da mu a wannan channel namu mai suna TV5 kura a danna mana subscribe idan yanzu ne sabon zuwan ku mun gode assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh al'umma kuna tare da TV5 kura a dandalin mu na siyasa a wannan Najeriya tamu baki daya. A yau zamu zanta da matashin da ya fito takara a matsayin dan majalisa a yankin Bungudu ta Gabas dake Jahar Zamfara State a Fatin shi mai kayan marmari kamar yadda kuke gani. Don haka yanzu zamu zanta da wannan dan majalisa mu ji ta bakin sa wani irin ra'ayi ne ko hubbasa ya gani cewa ya dace matashi ya fito harkar siyasa a sauran yankuna. Saboda kayan marmari zamu je kai tsaye ga wato ainihin dan majalisar mu na Manzali Hussein. A takaice za ku ji sunan sa daga bakin sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawa yanzu muna tare da honorable za ku so ku ji sunan sa daga bakin sa. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Munzali Husseini Kura Kwatarkwashi. Amalan honorable wani irin ra'ayi ne ya jaka daga fito harkar siyasa a matsayinka na matashi mai jini a jika? To abinda dai ya ji ra'ayi na har na tsunduma cikin wannan haraka ta siyasa ba komai bane ba illa kai mutum mai tambaya da duk wasu mutane masu kallon mu da masu sauraron mu sun san cewa samari mu ne kashin gurwe dukkan al'umma a duk inda ka sami mutane idan har babu samari a gurin to wannan tafiya ba za ta taba yin kyawu ba kowace irin tafiya ce duba da mun tun muna yare dai tsofaffi suke ta mulkan mu har izuwa yanzu babu wani abu na ci gaba babu wani abu na abun nan saboda duk wani tsoho wanda zai zo ya zamanto ya kama mulki an dora shi akan kujera abin da yake kokari ya ga ya tara me zai tara ya ajewa iyalansa da mi da mi domin gudun koda sun taso garsu taso a cikin talauci ko wani abu alhali abin nan kuma kowa ya riga ya san Allah shi ke yi duk yadda ka tara wa danka kudi idan har Allah bai abin nan ba ba lalle bane ba ma ya zo yi maka addu'a zuwa gaba to duba da hakan gani yasa ni a matsayina na matashi nake kira ga matasa iri na cewa su zo su jajirce domin su ma su taso domin harkan nan fa sai ka taso kuma yana kwance ya taso bare kai da jininka a jiki da karfin duka da komanka kaga yin haka din shine nake gani mafita a gare mu mu fito mu nuna jajircewa mu da addu'o'in mu domin Allah ya taimaka domin idan mu irin mu samari muna fitowa to na ƙasa gare mu za su ji dadi mu ne zamu iya zuwa mu shiga mu hita mu yi meme domin mu samu ma na ƙasa gare mu yancin su a cikin al'umma. So dangane da maganar da kai mai kallo zai so ya ji cewa shin matasa ne suka zabe ka ka fito wannan takara ko ku a kai ra'ayinka ne na kashin kanka ka ji ka isa da ka fito ka kara da jam'iyyu na gaban ka kuma kasance wannan sabuwar jam'iyya ce so wani irin karin bayani zaka yi akai wannan takara da na fito ba wayyin kai na bane ba gaskiya an dade ana kira na akan in fito da wannan in zo domin nima in takatawa rawar yan gani tun 2015 kai mai tambaya idan ba za ka manta ba mun fito da wata kungiya ta LPP wato Lasa People Party kungiya ce mai rajin kari haƙƙi ko in ce mai son ta farfado da ingancin abinci a lokacin mun fito mu muka fito muka kafa kungiyar nan ba don komai ba sai don mu dinga taimakawa na ƙasar gare mu irin haka marayu da waɗanda ke da ƙaramin ƙarfi mu taimaka musu da abinci da mi da mi kuma muka zo kungiyar nan ta karɓa a cikin gari ta karɓa a cikin al'umma to kawai dai matasa su suka matsa mun cewa in fito wannan takara kuma na ansa kiransu insha Allah. Honorable zamu so mu ji cewa kafin matasa su zabe ka a matsayin ka fito
takara shin wace sha'awa ce ta saka ka zabi wannan party na Nnpp? To gaskiya kamar dai yadda ka faɗa din cewa wanda ya asasa wannan jam'iyya shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Eh to gaskiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne jajirtacce, mutum ne mai daraja, mutum ne mai nuna rukun amana kuma mutum ne mai son amana. To duba da wannan dalili da na faɗa maka wannan dalili kwara uku shi yasa na fito ne zabi wannan kungiya wannan jam'iyya ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso domin mutum ne mai kishin al'umma, mai kishin addini, mai kishin matasa irin mu, matasa waɗanda suka fito da arewa, matasa waɗanda suka fito har da kudu din da Najeriya baki daya. To duba da haka shi yasa ne zabi wannan jam'iyya ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma domin ka san yanzu al'umma ba wai jam'iyya suke yi ba, mutum suke yi nagartakka ita za ta fishe ka. To tabbas Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne nagartacce, jajirtacce, mai son kwato wa matasa yancin su. To duba da haka ne kawai yasa ya burge ni duk inda ya tafi muna gurin ba za mu taba bashi baya ba. To a gurguje honorable muna so ka gabatar ma masu kallon mu da cewa idan har Allah ya sa ka kai ga ci, shin wani irin alƙawari ka musu ko kuwa wani irin taimako za ka yi wa matasa da dattijai da gajiyayyu da marayu, wani irin ƙoƙari za ka yi a kan waɗannan matsaloli idan Allah ya sa ka kai ga ci? Ka san shi alƙawari babban al'amari ne ko wanda tabbas idan har ka ɗauki alƙawari to yana da kyau ka tsaya ka jajirce ka gani ka cika alƙawarin nan, kuma jajirce wannan taka ba wai iya a jikinka za ka tsaya ka jajirce ba, ka tsaya ka zama mai roƙon Allah a koda yaushe akan cewa Ubangiji Allah ya tabbatar maka da ikon cika wannan alƙawari da ka ɗauka. Tabbas dukkan wani ɗan siyasa ko kuma wani mai mulki ya san da sanin cewa akwai wasu ayyuka da Allah ya ɗora masa waɗanda za a iya cewa nauyi ne aka ɗora masa na al'umma, domin da ka zo wajen neman zaben nan za a iya kasancewa cewa ka yi wa mutane alƙawallika da dama. To tabbas akwai waɗanda tabbas suna yin alƙawallan da dama amma kuma su a zuciyarsu sun san cewa ba za su iya cika wannan alƙawali ba. To gaskiya ni insha Allah duk wani abu wanda aka san shugaba ya rataye akan wayan shugaba zan yi ƙoƙari insha Allah in gana aiwatar da shi. Da yawancin dattawa a waɗanda suka goge akan harkar siyasa suna cewa dama duk matashin da ya fito kawai ne zai fito don ya suna a san shi, wanda ko kuɗin fam ma baya da shi wanda zai iya zuwa ya sai kawai dai ya fito ne don ya yi barazana a san shi ga duniya. Shin wani irin kira ko jin kunne za ka yi wa irin masu irin wannan magana, ko kuwa kai da ka fito ka shirya sayan fam ɗin ne, ko kuwa a'a za a sai maka, ko kuwa matasa za su haɗa kuɗi su sai maka shi wannan fam ɗin na takara a taƙaice? Duk wani tsoho ko wani dattijo wanda za ka je yana wannan magana ta cewa ai ku rabu da shi matashi ne kawai dai so yake yi suna, so yake yi suna. Akwai irin waɗannan mutane amma akasarin su duk wani wanda za ka je yana wannan magana tsoro ne, suna kawai sarewa matasa gwiwa ne domin me, domin gar matashi ya fito, domin sun san idan duk lokacin da matasa suka fara fitowa takara to ba za kuma a taɓa yin maganar wani da wasu tsofaffi ba. To dan haka suke amfani da wannan kalamai domin su dinga sarewa matasa gwiwansu mu daina fituwa. Maganar sayan fam ko a nan gurin mutum nawa ka gani? A nan gurin ko da band naira 5 a nan gurin za a iya saya mun fam ko ba gaskiya ba? To ka ji abin da yasa kawai duk wani tsoho wanda zaka je yana fadin wai matashi ne rabu da shi kawai fituwa idan dai ya suna, wannan magana kawai ce tsoro ne, matsorata ne, kawai suna sare mana gwiwa ne domin mu daina fituwa. Yawa ai ba matsala bane ba ma dan an saya ma fam tun yanzu su matasan ba tsofaffin ba gashi ba sun saci kudin al'umma sun zo suna wani rarraba wa mutane suna cewa mutane sun saya musu fam, sun saya musu fam, kuma alhali mun san wannan ba magana gaskiya bace ba, kudin mu ne waɗanda suka diba suke zuwa suna sayan fam din da su. To mu nan wurin in yanzu in yi kira in ce abokani na matasa ƴan uwana ku zo ku biya mun fam, wallahi ina rantsi maka da Allah ba za a yi sati ba tare da an hada mun kudin fam ba, na je na biya shi. To balantana ma insha Allah mun fito yanzu shawarwarin magabatan mu kawai muke jira da zarar suka kai karshe insha Allah za mu je mu karbi fam din nan in Allah ya yarda. To a gurguje a da karshe wani irin kira za ka yi wa matasa da kuma mabiyanka mata da maza? To kira na ga matasa da ƴan uwa da abokanan arziki da iyaye maza da mata, ina kiran su dan Allah su fito su jajirce su tsaya su kasa su tsare su raka su jira
har a fadi sakamako insha Allah. Ta wannan hanyar ne kawai zamu zamu fito da yancin mu, zamu kori duk wasu masu sanyi mana wuru-wuru a cikin wannan Najeriya ta mu gabaki da. To masu kallon mu daga nan karshen zan tawata mu ta kai karshe daga Honorable Munzali Husaini dake garin dake jihar Zamfara Bungudu ta Gabas wanda ya fito takarar dan majalisa a Nnpp a jam'iyya mai alamar kayan marmari. Muna godiya da kasancewa da mu a wannan lokaci, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani irin sha'awa ka gani na bin shi wannan party na watan dan uwanku ko ince abokinku Munzali Husain da ya fito takarar dan majalisa a youth. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan kai maganar sha'awa game da bin wannan dan uwa kuma aboki namu dangane da wannan jam'iyya da hito ta NNPP wato New Nigerian People's Party abu ne wanda yake wajibi kuma kai kanka da gani wanda ya hito a matsayin kuma yace wanda ke jagorantar kungiyar na ƙasa wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso idan aka kalla tun daga lokacin da ya gwamna har zuwan shi senator hakan minister na defense da yayi babu wani a ƙasar nan wanda ya taka muhimmiyar rawa irin tashi kuma wanda yake matashi ne idan duk wanda yake Najeriya mun gani yafi a kirga wanda tsofaffi sun zo sun mulke mu anda har tunanan su ma ya kusan ya gushi ba ma wai rauni ba ya ma gushi gaba ɗaya in haka Allah wanda kusan ba su ke mulkin ba wasu ne ke yin mulkin to kaga idan mu haka Allah sai ya menene matashi ya kamata a ce ya hito wanda su ya kamata a ce su hito kuma a ce suke tahiya da wannan abun idan za ka kalla irin musamman idan muka ce develop countries kasashe wanda suka ci gaba tun daga wanda suka taso har suka ci gaba in haka Allah da waya za ka samu wanda ya kai shekara 50 wanda su ne ke shugabanci duk kusan matasa ne yanzu misali idan haka le North Korea shugaban kasar su yana daga cikin abin na shugaban kasa wanda yake matashi mafi karancin shekaru ya kake ganin kasar America bata taso ta nuna za ta kalubalance ta ba yaro ne saboda karfin technology da kuma matashi da yake me yayi lokacin wancan shugaban kasa na America Donald Trump to kaga wannan tafiya ce wanda dole idan matashi ya hito mu ma mu hito matasa mu zabi matashi domin ne mulkin Najeriya ba wai na tsoho bane ba idan kace zaka bi tsoho wannan tsohon tunanin shi zai bi da kashi ka gaba ɗaya duk wanda yake Najeriya ya ji ya gani da duk sauran ƙasa jihohin da muke wannan halin da muke cike na insecurity ba komai ya kawo mu shi ba zaben matashi ne wai zaben tsoho ne yau a ce matashi ke mulki duk wannan abu insha Allah na san wannan al'amari duk da yaya kuma da ko da ya taso da bai kawo wannan gabar da ake ba yanzu duk wanda za ka kallo dan Najeriya talauci ga nan ko ga irin shi ƙasa ce wanda Allah ya mata albarkatun ƙasa wanda sun isa su rike ƙasar ba dole sai da wani abu ba amma ko wanda dan Najeriya ka gani ga nan ga goshin shi an rubuta talauci an rubuta gurin hijira ba abinci ba komai duk ba komai ne ya kai mu ga wannan halin da muke ciki ba zaben matasa wanda tunanin su ma ya kau gaba ɗaya ba wai ma ya rauni ba to kaga wannan kuma idan muka kalla yau idan aka ce maka matashi ne to matashi ba zai kallanci zai tara kuɗi ba shi kawai tsoho abin da yake kallo tun da ya kai gargara a bari ya tara kuɗin da zai yi da ƙarasa rayuwar shi da shi matashi fa a gure shi wannan aiki zai yi kasance cikin patriotic na ƙasar nan wanda za a alfahari da su ko bayan sun gama mulki idan haka da shi kan shi shugaban ta wannan tahiya wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso matashi ne ayyukan da ya yi ko in ce rawar da ya taka a jihar Kano to sai dai ko ka bincika lokacin su wannan Audu Bako su Abubakar Rimi su dai za ka kwatanta amma duk wani gwamnati da aka yi jihar Kano ba za ka samu wanda ya taka muhimmiyar rawar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taka ba matashi ne amma idan haka duk jiha ko kuma da ƙasar za a ce tsoho ne ke mulki to ya kake gana al'amarin kamar tahiya ce wadda gurgu ne ko kuma yaro ne wanda ke rahe shi ke tafiya haka ta yi za haka maza a ci gaba amma mai al'amarin sai ya koma baya to mu da wannan ne ya sa muka hito muka tsaye-tsayen daka dole menene sai matashi tsahin nan kamar yadda shi
dan takarar dan majalisa yake magana cewa tsahin nan sun hido suna cewa menene ba su da sayan ba su da kudin sayan pam duk da sun sace kudin kasa amma su ne suke fakewa sai su koma can su ba wata kungiya kudi da cewa su zabe su kamar ka duba tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan kwanakin nan na karanta cewa wai kungiyar miyati Allah wai ta biya mishi miliyan 100 sai fa ina ƙarya ce wannan magana ya rabe ne da su can kuma hilani ne tunda ana kallon kamar suna abubuwan su shi yasa suka bashi ya ba su wannan kudi da na hecha menene su zo ya hito ya sake takarar shugaban kasa wanda ba shi bane ba to kamar yanda ka faɗa yanzu dangane da yanda al'umma suke kallon matasa cewa koda sun fito ba sa yin nasara a bangaren zabe saboda ba su da kudi shin wannan irin kira zaka yi masu irin waɗannan kallo ko in ce waɗanda suke kawo tauyewar matasa da koda sun fito su sa su yi ƙasa a gwiwa kuma su sare musu goye to ku dangane da wannan tafiya kake ganin al'amarin yake a gurguje a duk wanda ka suna wannan magana gurguwa fahimta ce suka yi dangane da abin da ya shafi mata babu wani matashi wanda zai hito idan dan mai kishi ne a ce ya hito kawai dan yayi suna to wani irin suna ne zaka yi in ba har an zabe ka ba ka kai ba ka cika taka muhimmiyar rawa ba wannan magana da suke yi ba haka take ba dukkan wani matashi da zaka ga ya hito to in dai har bai samu ba ya san ya dogara imani shine zuwa ga Allah Allah ne bai yi shi ba amma yanzu misali idan haka linan jihar Zamfara lawmakers da muke da su yan majalisu nan jiha duk mahiyoncin su menene kusan duk in zaka bincika in ba Kabiru Hashimu dan Sado ba wanda NRM ya samu ba duk kusan mahiyoncin su matasa ne akwai classmate namu Gusau Tabiu Shafi'u Dama dan majalisa ne yaro ne to duk wannan sai ka ce menene kuma duk da yare ne ga sunan sun taka muhimmiyar rawa a majalisar tasu sai dai menene al'amarin da nake gaya maka ya kasance siyasar Najeriya kusan munahuci ne yawanta munahuci shine yawa a cikin ta koda matashi ya hito mai kishi to ba za a bari ya kai ba amma magana ka ce wai kudi a wannan duk ba shi bane ba kudi ko al'ummar da suka ce ka hito za su iya maka kudi ka sai fom a bangaren matashi ko ba haka ba suna nan idan muka kalla jihar Jigawa karka ce wai gwamnati ko matan aure ne suka hadu suka hada naira dubu suka sai mota wadda za ta rinka shiga kauyuka tana dauko mata wanda suke nakuda akai su asibiti cikin sauri shi idan har mata za su yi haka mu dan mai matasa ba za mu hito ba naira dubu suka hada suka sai haya landa wanda za a rinka shiga dukkan kauyuka duk macen da take gurfane za ta haihuwa a shiga dauko ta shin mata sun haka da mu matasa ba za mu iya ba to wajibi ne insha Allah wannan tafiya ta mu ko mu insha Allah sai mun hada mun sai mu wannan dan majalisa wannan fam na takara da ikon Allah kuma ba ya hito bane domin yayi suna ba daga karshe wani irin kira zaka yi wa matasa waɗanda suke ganin cewa idan matashi ya fito siyasa kamar yayi hauka ko in ce kamar yayi shirme suna ganin shi ma bai san aikin da yake yi ba sai ya ci kuma su ta mamakin irin wannan abin da ya kasance wani irin wayar da kai zaka yi wa waɗannan mutane da kuma mutanen da za su ce ba za su fito su yi zaɓe ba sanadin cewa ba a masu adalci a ƙasa daga karshe a gurguje duk sai ka game mana ka mana bayani a takaice wa'annan matasa da kake gani idan an zo irin wannan tafiya ta matashi suke kaucewa ko suke cewa menene a tafi aikin banza ne menene dukan sun bi wannan gurgun tunanin ne na wa'ancan tsahin shugabannin idan zaka tafi kuma idan za ka karanta zaka bi kadin tarihi duk kasashen da ake kira developed countries duk da irin wannan abu ne yasa suka ci gaba ka ce ba za ka yi matashi sai tsoho ba tsohon nan idan ya ce wallahi ba zai yi ka ba diyan shi zai jawo idan aka ce scholarship ne ko za a taimaka zuwa makaranta diyan shi zai jawo kai ba zai jawo ka ba matashi fa shi yana kan kujera ne dole na kusa da shi kuma matasa yan uwan shi zai jawo ya dauka tai da su wuri ne aka zo za a taimaka matasa zai jawo yan uwan shi kaga kenan hata da zaman banzan nan an rage shi amma idan aka ce tsoho ne fa wannan gaskiya ne wa kake tunanin tsohon nan zai jawo diyan yan uwan shi sai diyan shi sai diyan na kusa gare shi manyan nan an da su ga siyasa nan tare shi amma matashi fa matashi ba lalle bane kaga ya jawo dan uwan shi ma na kusa da shi ba matasan nan da su kai gwagwarmaya tare shi zai jawo sannan wa na diya gare shi manyan an da zai jawo a cikin tafiyan nan tashi to wannan nake kira gaskiya ga matasa wa'anda suke cewa menene ko kuma suke dariya akan abun gaskiya sun fahimci ko wane ne matashi idan da za su binciki kuma su bi wa ake ce matashi to ba za su yi suka idan matashi ya hito neman kujera ko wace iri ce ba yanzu misali Fatin PDP youth leader na kasa tsoho suka sa ku matashi yaro ne matashi dan Kaduna ko ba haka ba
saboda menene suna so su jawo matasa kuma tahiyar ta yi karfi shi yasa suka jawo wannan matashi me yasa ba su kawo tsoho ba saboda sun ga tsahin ba su yi kun ba su da wata manufa mai kyau ba su da wani kuduri to da wannan nake kira ga matasa dan Allah idan matashi ya hito a irin wannan a hito a mara mashi baya idan ana mara mashi baya wa'annan tsahin masu ragon tunanan nan za su ji tsoro kuma su ja da baya ya kasance matasa an waye gari su ne suke siyasa kuma matasa sun amfana da wannan demokradiya idan ba haka ba to maimakon mu ce ana democratic dole sai maimakon ayi democratic sai a koma dictatorship wato maimakon a ce demokradiya sai a koma ana kuma kama karya da fatan Allah ya mana jagoranci kuma ya taimake mu azamu a sa akan wannan tafiya da muka dauko ta dan majalisa Husaini Munzali Husaini Kura da fatan Allah ya mana jagoranci kuma ya taimaka yayi muna godiya sosai